Assalamu alaikum. Ina yini ina gajiya. A gida aiki. Wallahi na ji wannan abun ban ji daɗin shi ba. A matsayinki na 'yar uwata mace. Duk wata 'ya mace da za ta ji an tuzar shi 'yar uwata ko da ba ta san ta ba za ta ji daɗin shi ba. Kowa ki iya ban labarin yadda abin na ya faru. Ba na son in dinga tuna wannan abu da ya faru, sabili da abin nan yana ɗaga min hankali a duk sanda na tuna. Wata rana ne ina zaune a cikin gida sai na kira saurayina, da ya kira ni a waya sai yake ce min gashi ya zo gurina. Sai na ce mai yayi haƙuri, gidan ba kowa, ni kaɗai aka bar mai gidan, ya bari in sun dawo sai mu haɗu mu magana. A lokacin ne ban yi aune ba, kawai sai ya shigo gidan sai na tsince shi a kaina. Na ce mai ya fita yaki. Shiru. Ke ya aka yi kika kira shi? Ke ma kin san halin mazan nan na yanzu. Me yasa kika kira shi kika ce ya zo gidanku ba kowa? Kin san halin mazan nan wuf suke jira da mace. Barin mayan da kike epithet din nan mai kyau wani tsantsayi ya kai ki. Ke ma baki ma kanki adalci ba. Bai yi ba abin da kika yi. Kin yi kuskure. Allah ya saka miki. Shiru. Allah ya saka miki. Ran baki labari yar uwata. Ni ma kwanaki mamana ta aike ni in je makaranta, ta ce mu in zan dawo in biya in karɓo mata sako. Na sa wata doguwar baka ta matse ni. Kusan ya danganta daga irin kayan da muke sawa. Wasu maza su 3 a moto suka biyo ni da ƙyar na sha. Allah ya taimake ni ban yi aune ba, kawai na faɗa wani gidan. Ashe gidan a buɗe yake. Ina faɗawa gidan ba kowa. Suka biyo ni har cikin gidan nan. Ban yi aune ba sai cikin ɗaki na kulle. Inda Allah ya taimake ni da akwai mutane a cikin ɗakin nan. Su suka taimake ni suka leƙo.